Masoya annabi barkan ku da zuwa tashar annabi ke idan kun kalli shirye-shiryen mu ku danna mana subscribe da alamar kararrawa mun fitar da sabon shiri domin idan mun fitar da sabon shiri ya dinga zo muku kai tsaye. Mun gode, Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu bai su miki اسمي بهجة عبد الله من مدرسة الجماعة أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم دراوا دوس أما كسنست بسم الله الرحمن الرحيم sannu mai tafiyar ciccira ai dole ne a bi ka sai shege ne zai ce ya barka mai son ka shike da hujja ai ba shakka sai dai a ganka a barka al-Mustafa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai jama'a wani girma sai mai martaba ku dubi yadda ya je gun Allah an kon sai na ba sannan ya bada ran shi kyauta da shugaba lalle mukamin sa ya girma al-Mustafa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya shugaba ni fa na rude wayya kake Jibrilu ma ya kasa sanin yaya kake lalle kan ni ma sun kasa sanin siriya kake. Allah kaɗai san hakikar ka al-Mustafa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Nabiyur rahmatu wallahi kai kaɗai ne za a bi domin fa ba wani annabi sai kai annabi duniya da lafira kai kaɗai ne za a bi domin fa kai kaɗai ne shugaba mai kyan siffa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.